Yauwa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. An yi ta fara ta ƙare alhamdulillah. Da na ɗau alkawarin ba zan ƙara zuwa Kano ba har sai bayan wannan shekara hudun in mun ba su kashi. To yanzu ni da Kano yanzu ma na fara ɗaura ɗan zuwanta gobe-goben nan za a ganna nadira a cikin garin Kano. Ya za a yi mutum ya zo ya mai da mutane kamar wasu bayinsa, ana mai biyayya sai ka ce annabi. Hadda wani su zuwa wanda a ba a tafi INEC, wai wata yarinya ita ma nan hadda zuwa ta yi wani tankwal. To yanzu yake mai da gashinki ta fito tana hauka tana wani waye abba to gashi nan yanzu abban dama mun faɗa muku aiku ku yara ne ba ku san me kuke ba. Kuma wallahi ina mai tabbatar muku cewa duk wani ɗan Kano idan aka yi wannan mulkin ya ɗore nan ne za ku tabbatar cewa an zaɓa muku shugaba mafi alkhairi, shugaban da ya dace da ku ba wannan sakarkarin shugabanni ba da ake a baya. Dama can gawo da ne ya dace da gwamna a Kano ba wai wannan abba gida ba. Amma kun zo kuna ta wani yaɗa jita wai ita wallahi an abba ya ci har soli he na je na yi, to abba ya ci an yi soli, to yanzu ina abban naki. Kuna wa wani mutum kuna wa mutum biyayya he ka ce wani annabin Allah. Ku je Jigawa da suka waye suka fi ku wayewa, ku kuka yaye su amma sun fi ku wayewa a siyasa. Saboda wallahi in ka je zuciyar ɗan Jigawa ka gani yanda wai ka zo ka masa aiki ya zaɓe ka, to in dai ka faranta mai rai kai din ka faranta mai, in ka fito zai ƙara zaɓar ka, amma ba wai ka zo ka tsayar da wani ka ce ya zaɓa ba ya zaɓa. A Jigawa ba sa haka, cancanta suke zaɓa. Ku duba ɗan Sulalami da babu uban aikin da bai musu ba a Jigawa, amma da aka tsaye da ɗansa suka ce ba sa yi saboda ba su sanya halin ɗansa yake ba. Wannan hi ne wayewa a siyasa. Kuma shi wanda kuke wa biyayyar ce ta jawo gashi nan dai ya dasa muku son mutumin a zuciyarku, ya higa cikin zuciyarku, kuma an zo an muku abin da bai dace ba. Kuma ba wai bai dace ba ne ba, wannan gwamna da aka tsayar gawun da shi ne dama ya cancanta ya zama gwamnan Kano, saboda ya fi abba dacewa a matsayin gwamnan Kano. To ni da na ɗau alkawari tun da abba ya ci zaɓe ba zan ƙara zuwa Kano ba har sai bayan shekara hudun an doka su da ƙasa in koma zuwa Kano kasuwanci na. Idan kuma idan kuma Allah ya sa ya zarce, to babu ni ba Kano har he ranar da in ma shekara 1000 ya sauka zan ƙara higa Kano. Amma Kano frigate har gobe ko gobe Kano. Da aina muku hijira, kuma ni wallahi babu wanda ya ban mamaki. Wai kina mace ki zo ki aske gahin kanki wai saboda murna an ci zaɓe, wai kika je kika yi wani soli mun san ƙarya ma take yi. Solin irin wannan tankwal din ne da ake yi na Snapchat, ta je ta yi take wani ƙarya wai ita gwamna. In kin cika yar gasken askin za ki yi magani, ko kuma ki ɗau alƙawarin cewa idan ya ci zaɓen za ki yi tsirara ki fito magani. Ƙaryar banza da tofi. Wai suka tahi da asuba a INEC fa suka yi sallah asuba a yadda suka faɗa. Sallar ma an yi ko ba a yi ba ma ya sani. To duk ɗan Kano dai ni dai na faɗa wannan ita ce lokacin da zai yi mulki ya sakata ya wala ya ji daɗinsa yadda ya dace a cikin garin Kano. Kuma muna godiya ga ministan tsaro na Jigawa yadda ya ba da tsaro daidai gwargwado yadda ya dace, aka tsare garin Kano karanta kaf. Aka yi wannan shari'a aka kare lafiya kalau, babu wata hayaniya babu rikici, an gama shari'a lafiya, kuma gawuna ya samu. Shi ne ya cancanta dama, kuma shi ne ya fi dacewa. Ƙuri'an ma da aka ƙara na ƙarya ne ƙuri'u aka ƙara, aka linkin aka zo aka linka aka zuba, ƙarya ne ai. To me ya kai su INEC in ba haka ba, har a je a ce an yi sallah asuba a INEC? To dai lokaci yayi da ya kamata a ce kun gane gaskiya. Kuma dama kwanan nan naji tana zancen wai za ta bar Kano. To kin ga barin Kano ya kama ki da gaske idan ke kin cika ke ce yadda na dau alƙawari cewa in abba gida ya ci zaɓe na bar Kano, na daina zaman Kano, na daina higa Kano, na daina fice na da komai na a Kano. To ke ma yanzu in kin isa ki fice daga garin Kano, shi ne zaki nuna mana ke asalin